da ido na da ido da na gani da ido ga abu akan matar sarki da ido da ta gani. Uniform. Abeg, come out, yo. Hey, Green Maria. They don't want to see una for this road at all. Go like this. Yeah. At your office now. Where they are doing now? Open. Aminu. Da ido da na gani da ido ga abu akan matar sarki da ido da ta gani.